Assalamu alaikum wa rahmatullah. Uwa cikin gyaran ƙasa, cikin yaƙi da wajibi wanda ya kamata mu duka ya kamata mu tsaye da duka wani wanda muka ga yana kawo ma ƙasan mu haɗari. Sai mu fara da mai dalili. Yau uwa akwai wani abu da ya kamata mu duka duka masu kallon mu da mu da kanmu gaba ɗaya. Abu ne zaka yi aiki wanda ba zai ɗauki minti 5 ba na rayuwanka. Minti 5 kuma kyauta zaka yi shi a wurin da kake zamne, kuma kana iya tsaida. Mu fara da mai dalili da duka ƙaryan da yake ma ƙasa da haɗari da yake hiddawa ya nuna ma 'yan ta'adda. In ka amshe ma duka ɗan social media ƙarhi daga social media, ka yi babban aiki. To ga bidiyo na yadda za ku gani ya za ku je ku tsaida account kin mai dalili ta Facebook. To 'yan uwa, kamar yadda kuke gani sunan account kin mai dalili ga tunan, mu duba mu gane. Ita ce wannan account wanda yanzu dai tana da followers kusan mutum 20,000. Sai ka danna ka bude cikin account. Gashi nan idan ka bude cikin account, a hannun daman ka nan a tsakiya wannan nuktan guda 3 sai ka danna. Idan ka danna nan, farkon abu da zaka zaba shine signaler la page. Sai ka danna ka shiga na farkon nan. Sai ya kawo maka options da yawa ga suna a gaban ka. Kai abun da zaka diba na 3 kahin ƙarshe wanda an rubuta arnaque, fraud ou fausse information, sai ka danna ka shiga. Idan ka shiga nan sai ya baka zaɓi guda 3. Gashi nan fraud ou arnaque, partage de fausse information shine na biyun zan mu danna. Idan mun danna nan mun shiga, sai ka diba ka gani wani irin labaru na ƙarya ne ko kuma wanda basu da kyau da yake badawa. Sai ka ce labaru ne na politik, tunda ba labarun lahiya ba yake bada da wani abu, labarun politik yake dannawa, sai ka danna na tsakiyar nan politik. Idan ka yi haka ya baka bisa wurin tsan wannan ya yi maka check, to shikenan sai ka yi nan ƙasa da bula termine, ka yi termine. Yanzu a haka duk wanda ya wannan abun ya yi sinyalan account kin mai dalili, sai ka jira kuma zan mu gani nan da kwana 2 dai abu ne da ya kamata mu duka mu yi. Allah ya ba mu sa. To gashi nan dai kun gani abu ne cikin sauki, abu wanda ba zai ɗaukan ma fiye da minti 5 na rayuwanka. Mu je mu tsaye da muhara daga shi yau, kuma mu wannan mun ɗauki niyya ne insha Allah. Sai mun tsaye da duka mutum wanda ba ya son Niger hanyoyi, tun da mu ba makamai gare mu ba makamai zan mu iya ba, amma da ilimi kuma da ƙarni da Allah ya bamu na harkan wannan social media zan mu kawo gudunmuwanmu mu tsaye da duka wani mai kawo mana tarzoma a cikin ƙasa. Da Allah uwa ku je ku yi duka wannan abun cikin bidiyon. Gashi nan da gobe muke so insha Allah wannan account kin ta mai dalili ta zama babu ita a Facebook, sannan sai mu je mu ga sauran account kin shi da sauran account kin mutane duka masu kawo shari a cikin ƙasar mu Niger.